يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya da fuskokin mu a wannan farfajiya a wannan yammaci a kuma cikin wannan masallaci na masjidin rahama wanda yake nan birnin Hamburg a wannan kasa ta Germany Bahaushe yace kasar Jamus ba dan komai ba sai saboda gabatar da waɗannan programs da wannan kungiya ta Sautin Sunna Europe ta shirya kuma ake kaddamarwa a wannan babban birni na Hamburg jiya shugaba fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalo ya gabatar mana da sallah ta juma'a a wannan masallaci kuma dazu an gabatar da masabaka ta karatun alqur'ani mai girma inda yara matasa suka sanya mana zukata da karatun alqur'ani mai girma ina addu'a waɗannan matasa Allah ya musu albarka malaman su da iyayensu da suka ba su wannan tarbiyya Allah ya musu tukuici da aljanna yanzu kuma a wannan malaice aka shirye wannan muhadara kuma aka buƙaci in tattauna kan abin da ya shafi zamantakewa ta aure husnul ma'ashara huquq wa wajibat wa atharuhuma fi tarbiyatil awlad yadda kyakkyawar zamantakewa tsakanin ma'aurata irin zamantakewar da kowa ya sauke nauyin da Allah ya dora masa tsakanin miji da mata aka ba juna haƙoƙi aka sauke wajibai da kuma tasiri irin wannan zamantakewa ta aure akan tarbiyyar yara to ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka na san babu shakka lokaci ba zai bar mu ba idan muka ce za mu tattauna haƙoƙi da wajibai tsakanin miji da mata a zamantakewa ta aure saboda haka dan mu samu sauki za mu ambaci haƙoƙi guda goma na miji da yake kan matarsa da haƙoƙi guda goma na mace da ke kan mijinta da a samu janda iguji sannan mu ambaci tasirin irin wannan zamantakewa akan tarbiyyar yara Allah ta'ala ya sa mu dace ban san da waye kamata mu fara ba mu fara da mai gida ko mu fara da matar gida na'am a fara da mai gida haƙƙinsa ko haƙƙin da ke kan shi na'am mu fara da mai gida da haƙƙin mata da ke kansa amma yi tumaki akan wannan saboda kada bayan na gama wa'azi a ce mun sa son zuciya da maguniya to Allah ta'ala ya sa mu dace daki ya ce mu fara da mai gida wasu haƙoƙi ne matarsa take da su a kansa idan yana so ya zama mai gida a tsari na sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sa mu dace to mai gida bude kunnan ka ji da wanda yake kanka haƙi na farko daga lokacin da ka je ka nemi yarinya a aure ka bi hanyoyin da ka bi iyayen da suka amince aka baka
aka nemi shaidu aka yi siga aka daura aure to ana gama wannan daurin aure akwai hakoki da suka hawo akan kanan take da an daura aure wadannan hakoki sun tashi daga kan iyayen yarinya sun koma kanwa sun koma kanka a matsayinka na mai gida kuma kana zaune lafiya kai da kanka ka ji ka jajjigowa kanka saboda haka baka da wani uzuri idan baka soke wadannan hakoki ba Allah ta'ala ya sa mu dace haƙƙi na farko shine haƙƙin ciyarwa haƙƙi na ciyarwa a musulunci duk lokacin da aka ce ciyarwa to yana tare da shayarwa daga lokacin da ka auro mace ana daura aure to daga lokacin ciyar da ita ba akan mahaifinta yake ba yanzu ciyar da ita ya tashi daga kan mahaifi ya dawo kan wa ya dawo kan miji yanzu kai ne zaka ciyar da ita kai zaka shayar da ita domin na ce shayarwa tana tare da ciyarwa duk sanda aka zo magana hakkin aure da ce matar taka mai arziki ce mai dukiya ce yar kasuwa ce ko ma'aikaciya ce tana da kudi a hannunta kai kuma talaka ne to kasancewar tana da kudi bai soke maka wannan haƙƙi ba duk kudinta duk wadatarta duk arzikinta ko nawa ne take karba albashi a wata ko riban nawa take ci a kasuwanci ba dai matarka bace to kai aka dora wa dole kai da zaka ciyar da ita idan ta dauki kudin da tayi ce fa ne to ɗayan biyu ko ta baka bashi in ka samu a lissafi ka biya ko kuma ta baka sadaka ta baka me sadaka in bisa raɗika da ta baka sadaka to tana da lada a wajen Allah madaukakin sarki amma dai haƙƙin yana nan a kanka bai sauka daga kanka ba talauci ka bai sauke wannan haƙƙi ba wadatar ta bai sauke wannan haƙƙi ba wannan ne yasa Allah madaukakin sarki a Qur'ani mai girma ya ce bi yau shi kin zo sa'atin min sa'ati لِيُنْفِقُ ذُو سَعَةٍ مِّن سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللَّهُ لَا يُكَلِّفُ اللَّهُ نَفْسًا إِلَّا مَا سيجعل الله بعد عسر يسرا wannan aya Allah madaukakin sarki ya ambaci ciyarwa kuma ya ambaci yadda ake so a ciyarwa Allah ya ce li yunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wanda yake da wadata yake da arziki to wajen ciyarwa ana so a ga abincin kasaita da wadata da arziki a gidan shi babu inda aka je kana da arziki amma ka rika ciyar da matarka abinci da talauci islam bai yarda da wannan ba liyan fika zo sa'atin min sa'ati sai Allah ya ce wa kudira alayhi rizquhu wanda kuma Allah ya kunta aka kunta ta masa arzikin sa Allah ya yi shi talaka ba mai wadata ba to shi kuma ba dora masa sai ya nemo abinci ne da girman arziki ba shi kuma faliyun fika mimma atahu Allah shi kuma ya ciyar daga abin da Allah madaukakin sarki ya bashi dan abin da ya sauƙaƙa sai ya kawo ita kuma wajibi ne akan ta ta yi godiya ta addu'a Allah ya sawa abin albarka ban sani ba kuma gane wannan wannan shine ciyarwa da ka'idar ciyarwa sai Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha Allah bai dora wa rai wani abu sai abinda Allah ya ba rai ikon ta yi shine Allah yake dora mata sai Allah ya ce sayaj'alu Allahu ba'da yusri yusra da sannu Allah madaukakin sarki inda ana cikin tsanani da talauci da wahala albarkar auren Allah madaukakin sarki zai kawo sauki daga baya Allah ka kara kawo mana sauki saboda haka wannan shine haƙƙi na farko da yake kan mai gida akan matarsa haƙƙi na biyu bayan ciyar da ita shine as-sukuna sama mata inda za ta zauna bayan ka ciyar da ita ka kuma sama mata muhalli inda za ta zauna gidan da za a zauna kai aka dorawa ko ka gina ko ka saya ko ka kama haya ko ka nema aro koma ne menene dole kai zaka sama mata inda zata zauna kuma wurin da zata zauna da zai iya tsala mutunci ta ya kare darajarta ba inda zata zauna ta tuzarta ta wulakanta masu wucewa akan hanya suna hagenta ba wannan nauyi ne da Allah madaukakin sarki ya dora maka
idan gidanta ne nan za ta zauna sai a lissafi kudin haya ka rinka biyan ta dukkan shan wata kuma tana kwana a gidan. In ta ga dama kuma ta ce ta maka sadaka to Allah ya saka mata da alkhairi. Amma dai haƙƙin kan ma yake, haƙƙin ba ta wurin zama yana nan a kanka a matsayin ka na mai gida. Idan matan fiye da ɗaya ne sun kai biyu ko sun kai uku ko sun kai hudu, to abinda musulunci yake so kowace a sama mata gidanta daban. Wannan gidanta daban, wannan gidanta daban, wannan gidanta daban, wannan gidanta daban. An ka je kana dariya da amaryarka bata ji ba balle ta gani. An zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba. Hausawa suka ce kazantar da baka ganta da idonka ba ta zama tsafta. Amma idan ka ganta da idonka akwai matsala ko ba matsala? To akwai matsala. Hanya ta biyu shine a ɗebi gidan da girma kowace a gidan ya zama ɓangaren ta daban, department ɗinta daban. Wannan ma ya halatta a musulunci. In wannan ya gagara saboda ƙarancin wadata, to ya halatta a haɗa su a gida ɗaya, amma kowace ɗakin ta daban, ɗakin bakin ta daban, ɗakin yaran ta daban, falon ta daban, banɗakin ta daban, kicin ɗinta daban. Idan wannan ya gagara sai ya haɗa ɗakin baki, ya zama ɗakin ta daban, ɗakin yaran ta daban, falon ta daban, kicin ɗinta daban, banɗakin ta daban. In wannan ya gagara to sai ya haɗa ɗakin yara. Idan wannan ma ya sake gagara sai ya haɗa su a falo. In wannan ya gagara sai a ƙara haɗa su a kicin, amma dai kowace ɗakin ta daban, banɗakin ta daban. In wannan ya gagara ya zama mata biyu suna sharing banɗaki ɗaya, to yanzu ya zama allazina idza asabahum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kuma lamarin ya koma haka. Babu inda aka ce mata guda biyu a haɗa su a gida ɗaya suna sharing banɗaki guda ɗaya, kowace da banɗakinta. Me yasa? Saboda banɗaki shi ne haɗar rigima a cikin gida. Yanzu misali Allah rahma yana da mata guda ɗaya, misali sai ƙaro amarya, amma gida ɗaya suke suna sharing banɗaki guda ɗaya. In aka rashin sa amaryar ta iya kisa sai ta kullo wata tsiyar da gidan ba zai zauna lafiya ba. Ya za ta yi? Sai ta bari sai Allah rahma yana makaranta da rana yana ɗora wayar Qur'ani, kawai sai ta buga masa waya. Yana ɗoga sai ta fashe da kuka, yana lafiya da ƙyar za ta yi magana sai ya lallace ta. Ya ce wallahi ba ta da lafiya, cikin take ciwo. Don Allah alarama ka zo. Alarama zai kamo hanya ko ba zai kamo hanya ba? Ubangida ta san alarama bai dawowa da rana. Yanzu daidai wannan lokacin yana aji. Sai ta ga alarama ya faɗo cikin gida fagam-fagam ya rufe ɗakin amarya. Sai ta ce to, ya kuma me nake gani? Alarama ne ya dawo da rana gidan nan? Ta san al'adarsa ba ya dawowa. Yanzu ya dawo ya faɗa ina? Ɗakin amarya. Yana shiga sai ta kalle shi sai ta tsintsire da dariya. Ta banga da ba ce wake ciki kina ciwo ba? Tace billahi lazi Allah rama tun da ka fita sai daga gidan nan yayi duhu gaba ɗaya, naji na takura, naji wallahi da baka zo na ganka wata kila ma ni da mutuwa zai. Allah rama sai ka tiya ni da addu'a sun da nake maka nan yayi yawa ni ba ni. Allah rama sai kirkire da rashi babu matsala. Daga nan sai ya zauna ɗaki sai ya kama me? Sai ya kama tadi. Yana cewa zai fita tana ɗan shashanta da shi. Ta samu ya minti 15 ko ya minti 20 a cikin ɗakin, sannan ta yi bankwana da shi. Sai uwar gida ta ga alarma ya fito yana fara'a, ya fita cikin gida ya sake komawa makaranta. To yana da biyan abin da za ta yi, sai ta ɗauko tawul sai ta rataya, sai ta kama hanya ta wuce banɗaki. Wai ta je za ta yi wanka. Idan ta je ta yi wanka sai ta zo tsakar gida ta sa tawul tana daddana kanta. Uwar gida ta ce to, tun kafin a yi auren nan sai da aka ce wa alarma ba zai yi adalci ba. Ni nisa kama na ce zai yi adalci, ashe cin amanar yadda ya zama kenan. Nan ya bar ɗaki na kwana yana shekar barci, amma ɗakin amarya har da rana. Tun da kan zai sa. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Saboda haka da daddare da alarma ya zo sai wani gida da ce fara. Ya ce in fara mai shi ba janareto ba. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? Ƙarshe sai rikici ya dagu ne a cikin gidan. Me ya haifar da wannan rikici? Saboda banɗaki guda ɗaya ne ana sharing. Da banɗakin ta ne ita kaɗai za ta samu damar da za ta kulle wannan kisan har ta kawo hargitsi a cikin gida? Ba za ta samu damar yin wannan ba. Shi ya sa ba a son mata guda biyu su sharing banɗaki guda nawa? Guda ɗaya. Wannan shi ne abin da ake cewa baiwa mace masauki ba ta wurin zama a cikin addinin musulunci.
وقال لي غير ما يجي اسكنوهن من حيث سكنتم اسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى الله من وجه سركي يجي ما تكون أولي كودا قدرة تاريقا فاتكون سكي ما تكون أولي يامتو أما سنة إدى تكون إيا داوة دسو تو أسكنو هنكو زونة دسو من حيث سكنتم أئل مولين دي بكي زونة إجا الله من وجه سركي ما لم يسر يجي تو مچه إدى كودا سكي تتنا إدى زهبات مولين زما wannan ya nuna kamin a sake ta min babu auna wato kamin a sake ta wajabcin ya bi girma dole ne idan kana da mata ka saba mata me ka saba mata inda za ta zauna kuma inda za ta zauna da mutunci da rubin asiri wannan shine haƙi da yake kawa yake kan miji na biyu ba sai ba ku an gane wannan dawa na'am haƙi na uku wato shine haƙi na tufatantarwa idan kana da mata Allah madaukakin sarki yace to daga an bayyana maka aure da ita da mahaifinta ne yake mata sutura to yanzu sutura ta tashi daga kan mahaifinta ta dawo kanwa ta dawo kanka shine ma'anar maganar da Allah madaukakin sarki yace wa alal mauludu lahu mauludu lahu rizquhunna wa alal mauludu lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf Allah madaukakin sarki yace wa alal mauludu lahu haki ne akan wanda bai yi haihuwa sai dai a haihu masa wane ne bai yi haihuwa sai dai a haihu masa shine miji al'ab uba shi miji ba ya yi haihuwa wace ce take yi haihuwa mace ita ce wace take yi haihuwa ba miji ba sai to kai ne miji da Allah ya dauke maka wahala da nauyi na haihuwa wahala da nauyi na daukar ciki to kai kuma ga abin da Allah madaukakin sarki ya dora maka rizquhunna ciyar da matar da ƴaƴanta wace su mutu hunna da tufatantar da matar da mai da ƴaƴanta bil ma'ruf gurgudan abin da shari'a ta zo da shi wato gurgudan halinka gurgudan wadatarka idan kana da wadata za ka iya siya mata sutura mai tsada a matsayin ka na mijinta wajibi ne a kan ka siya mata idan ba ka da hali to duk abin da ya sauka sai ka kawo ita kuma ya zama wajibi a kanta duk abin da miji ya kawo to ta karɓa hannu biyu sai addu'a ta ce Allah madaukakin sarki ya sa albarka ce Allah ta'ala ya samu dace yanzu mun samu haƙƙi guda nawa haƙƙi guda uku to sai haƙƙi na hudu wanda yake ainihin wato kan miji shine biya mata buƙatar larurin rayuwa waɗanda ba su da alaƙa da ciyarwa ba su da alaƙa da shayarwa kamar in ba ta da lafiya haƙƙi kare ka saya mata mai ka saya mata magani idan tana karatu a makaranta haƙƙin ka ne ka dauki nauyin karatun nata ka biya mata kamar siya mata kayan kwalliya haƙƙi ne da take da shi a kanka kai ka dora wa ka siyo sabulu ka siyo man shafawa ka biya kuɗin kitso ka siyo lalle ka siyo turaren wuta ka siyo turaren kanshi ka siyo roll on ka siyo homa ka siyo jambaki da hoda ka siyo gazar da barbaka kuma tudu da wani duka sai wannan kai aka bawa wa kasu saboda bukatu ne da mace take da su na rayuwa na yau da kullum saboda ita mace kullum tana bukata a rinka sabuntar da ita ba kamar namiji bane shi namiji ba matsala abin da yake bukata kai wa tura shi bandaki ya wanka ya sa jallabi sai sai da dare mishi amma ita mace ba haka bane ita dole sai an lura da ita sai an mata kuskurema sai an rinka mata fanan biti sai an rinka canja mata fenti lokaci zuwa lokaci dole ne ita rinka maintaining dinta to irin wayannan larurai na yau da kullum to miji kai Allah madaukakin sarki ya dorawa shi yasa Allah madaukakin sarki da yazo magana akan mata sai ya nuna rayuwar su tana da bambanci da rayuwar maza sai ya ce awaman yu na shau fil ilyati
أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ لوكتي دا غرابا سكتي ملائكو يا ماتا لنا الله الله يشوفك يا نسي با كنا سواء إن ذاكو باني أما تهين يا سي ماتا ودن دا رايوس وطئي رايواتي أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ يَزُوَنْدَا yake rayuwa cikin adoma take nan ita kullun cikin kawa da kulliya take rayuwa sabanin wa sabanin namiji ina fata fahimci wannan ita kullun dole sai an yi an hada da yan dabarbaru da barbaru haka su suke complimented din ta sai zama ta burge ta ba da shawa idan ba a mata wannan lurar ta yau da kullun shi yake jawo kuke ganin mazaje da dama na fadawa cikin halaka sai ga yarinya babanta da lura da ita ko bai dinka sabo riga ba zai kukula ita mata sabon zani duk yadda zai kukula mata sabon takalmi a dan siyo mata ban shafawa ana lura da ita sai ganta kwaskwas sai lallaba ya auro ta da ya kawo ta gida kawai sai banta babu lura kafin shekara biyu uku hudu sai ta wargaje sai dawo baya sha'awa ta sai zai sake karo wata ita ma ya mata kisan gwani ya sake jido wata kafin ka angara sai ga shi gashi da mata hudu a cikin gida amma babu wace yake shawa a cikin su saboda me saboda ba a maintain ɗinta ba a lura da ita kisa qur'ani mai girma ce aw bayyu da shau fil hiliyati sai Allah ya ce huwa fil hisabi ghayru mubin dabi'a ce ta mace da jayayya za ta kama a ce ki bayani mai hukunci bayani dan Allah dan za fa yinka sai ta bashi da kuga Allah ya ce to ya za dauko irin wannan mutum ya ce shine da a wajensa me nake so na nuna mana shine haƙiƙa ne a matsayin ka namiji lura da irin wayannan larurai na iyali na yau da gobe da jibi da gata ita mace dole sai ana mata wannan idan ba a mata wannan ba za ta iya biyan bukatar da ake so ta biya ba ta dauke hankalin mai gida daga kallon mata akan hanya da dama daga cikin matan da mazaje suke bi a waje matan su na gida sun fi su kyau matan su na gida sun fi su yarinta matan su na gida sun fi amma mai jawo bambanci shine ita ta gida an kiya lura da ita ita kuma waccan ballaga za ban kaura shaddar kasuwa tana samun kudin banza a wajen irin wayannan samari za ta sai man shafawa mai tsada za ta dan sai riga mai tsada da dan wani tufafi mai tsada da wannan ne ta dau hankali amma matarsa da take gida ta fi ta kyau kafar ta dan kaman kata ko sai ka ce azara amma da yake an mata uba dosu na basilin sai a ga tana ulkiya sai a dauka wata harkar arziki ce ba san ba wata harkar arziki ba ce a ciki saboda haka irin wayannan larurai da za su yi updating din ta ci gaba da zama mace wacce za ta gamsar kai mai gida kai aka dora wa kai wannan kar ka zama kana son kulliya ba ka son sai kayan kulliya an samu matsala Allah ya gafarta mana mun samu haƙi da nawa haƙi da wuri ina tafiya gurguje saboda akwai bukatar mata mai so kansu haƙi na biyar shine tausaya mata tausayawa tausayawa mace yaya za a tausayawa mace malamai suka ce daga sanda ka auro mace ana bukata ka tausaya mata a wurare guda goma su ne wuraren da ake so a tausayawa mace wasu ne wurare guda goma wuri na farko da ake so ka tausayawa mace shine sanda take amarya da tana gidansu da kawayenta da yan uwanta tana harkokinta yanzu ka je ka auro ta ka dauko ta ka kawo gidanka ka aje ba dama ta fita sai da izininka ba dama ta hudda da kowa sai da izinin wa sai da izininka ga bakunta ta same ta a cikin garin su ko a cikin kasar su to a daidai wannan lokaci abin da ake bukata kai ne ka tausaya mata shi yasa za mu ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar idan mutum yana da mata sai ya auro mace ta biyu idan budurwa ce sai musulunci ya ce zai zauna a ɗakin ta tsawon kwana bakwai shine sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamin a raba kwana me yasa zai zauna a ɗakin ta kwana bakwai dan lokacin tana amarya tana bukatar a tausaya mata tana cike da damuwa tana cike da kadaici da bakuntaka ana bukata ya zama tare da ita don ya ɗebe mata kewa ya rage mata raɗaɗi da damuwa na rabo ta da aka yi da iyayenta da ƙawayenta da ƙannanta da ƴan uwanta da sauran abokan hulɗarta amma bazawara da yake dama ita tana da working experience akan harkar aure ta taɓa barin gidansu ta je ɗakin miji to ita ta saba da irin wannan bakuntar ba matsala ba ce sai aka ce ita kuma kwana nawa zai yi a ɗakin ta kwana uku zai a ɗakin ta kamin a raba kwanaki saboda tausayawa shi yasa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunnantar da talbar amarya da dan wani makulashe da tabakalashi a lokacin da aka auro ta
ba wai amarya idan zata tare dakin miji kawai haka nan mai gida zai fado mata cikin daki kai ne wa yace Adamu wani Adamu yace ni ne mai gidan ba haka ake so yi ba kafin ya shigo gidan ana bukata ya dan bita wani supermarket ko dan bita McDonald's ko dan wani wuri da ya dace hakan nan ya dan samu wani makulashe da tabaka lashe ya dan shigo da wasu ledodi da wasu kunshe-kunshe a ciki akawo amarya saboda tana da bukata a tausaya mata shi yasa Asma take cewa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha radiyallahu anha Asma take cewa mu muka rangada wa Aisha kulliya sannan muka aika cewa Annabi zai ga amaryarsa tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zai zo bai zo hannu biyu ba sai ya zo da wani koko da madara a ciki ya kawo amarya da ya zo miƙa wa Aisha radiyallahu anha sai kunya ta kama amarya sai ta gagara karba da amarya ta gagara karba Asma tace ina kusa sai na ce wa amarya ya Annabi zai miƙo miki madara da hannunsa mai albarka ki tsaya kina bata lokaci baki karba ba nan take Aisha ta karbi wannan nono daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tasha bayan tasha sai ta miƙa wa Asma sai Asma take cewa duk da ni ba mata ce a gidan ba amma albarkacin kaza ka dangare sharuwan kasko ni ma miƙa wa Annabi ya dan kurba sannan ya miƙo da hannunsa mai albarka sai Aisha ta miƙa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi bayan ya kurba ya sha sai ya sake miƙa wa Asma Asma tace sai na dora ƙwaryar akan kafa hura na sa baki na a bakin ƙwaryar ina shan madarar ina juye ƙwaryar aka ce me yasa kina shan madara kina juye ƙwaryar tace yanzu na Annabi ya sha madara a bakin wannan ƙwarya shi yasa nake juye ƙwaryar ko zan yi sa'a labban baki na suyi daidai suyi dace suyi gaban katar su taba daidai inda labban bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taba tace bayan na sha na sake miƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu mata a cikin ɗakin sai Annabi ya miƙa musu sai suka ce shabi'ina ya rasulullah ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun goshi sai manzon Allah ya ce rasula tajma'ana ju'an wa kaziba kada ku hada yunwa da ƙarya a ciki daya ashe idan aka yi maka tayin abinci kana jiwa sai kace ka goshi to aka tashi girma kirga dima diman makaryata to asa sunanka a ciki kai ba sunanka zai shigo top of the list Allah ka gafarta mana wannan abin da yake karanta da mu shine ana so a tausaya wa mace a lokacin da take mai lokacin da take amarya wuri na biyu da ake bukata a tausaya wa mace shine lokacin da take da ciki yayin da mace take da juna biyu to a lokacin ana bukatar a ji tausayinta a nuna mata tausayi da soyayya da kauna a daidai wannan lokaci me ya jawo wannan saboda ciki yana da wahala yana da ɗawainiya da yawa yana da matsaloli da yawa yana karyawa mata zuciya yana tsinka musu zuciya shi yasa daidai wannan lokacin ake bukata tayar dinka kaga ka ƙara samun lokacin da zaka rinka zama tare da matarka inda a rana ne kana samun awa biyu tare da ita to idan tana da juna yi kokari ka ƙara ya kai awa biyu da rabi ko awa uku idan awa goma kuke zama tare yi kokari ya kai awa goma sha biyu abinda nake nufi shine yayin da mace take da juna ba lokacin da take bukatar a tausaya mata a ƙara lura da ita a kare inganta abincinta dan yanzu abinci inda ci ba ita kada yake amfani ba rabi zai mata amfani rabi zai amfani wa jaririn da ke cikin cikinta ko dole ya kamata a tausaya mata a inganta abincin da ya kamata a bata da shi sannan a rinka fada mata kalmomi na kauna da soyayya saboda a lokacin halitta tana canjawa da za ka ganta kyakkyawa ta yi maintaining shape dinta amma idan tana da ciki cikin ya kai wata 8 ko ya kai wata 9 ta yi tsitsi duk yadda take dole zai ta bar zanin ba zai kyau ba duk yadda za take tafiya ta burge yanzu inta abin ba zai daidai ba to kai kuma a wannan lokacin sai kai hakuri cikin yana karebe da ento fito ten yawo duka ya hakuri kuma kadan kalle take ce ban taba ganin wacce ciki ya karbe ta ba da kiwa kamarki tace da ka ta bana san tsokana amma dai akalla har ta zata ji dan sanyi sanyi cewa mai gidanta bai guje ta ba sanda take cikin wannan yanayi sannan kullun in zaka bata labari ringa bata labarin wadanda suka haihu da sauki kace alhamdulillah ban haihuwa ma kamar kyauta Allah yake bada ita yanzu kin ga gwamma mata Alhaji Dayo lahiya kallo ta haihu baban shi fi mun mamaki ba malama Sadiya an ce tana karantarwa a makaranta kawai sai aka dan ji na kula ta shiga ban daki kawai sai aka ji kukan jariri har an aro wace kai ta kirga mata wurin da suka haihu ba su samu matsala ba kar ka dinga bata labarin wannan da suka samu matsala kace ai rake ya an ce sai da aka sa wuka aka farke cikin ta ga kai zuka zo ma wuci saboda me ke faruwa za ka kara tsorita ta shi yasa da dama mata za ka ga basu da hawan jini
amma yayin da cikin su rinka kare girma yana kaiwa wata 6, 7, 8, 9 sai kaga BP nasu ya fara me ya fara hawa dalilai da yawa na jawo wannan daga ciki akwai tsoron nakuda da faduwar gaba idan da nakuda Allah ta'ala ya samu dashi mun samu ne nawa da za a ji tausayin ta wani na uku da ake bukata a ji tausayin ta shine a lokacin da take shayarwa yayin da mace take shayarwa wannan ma lokacin da ake bukata a kara tausaya mace me yasa za a tausaya mata yayin tana shayarwa saboda tana cikin larura duk tsaftar ta duk kwalliyarta idan tana shayarwa sai tsafta da kwalliyar yarme ya rabu saboda haka dole a ji tausayin ta kuma a nuna mata kauna da soyayya a daidai wannan lokaci a nuna kauna da soyayya ga ɗan da ta haifa ta gane bayan kana kaunar da kuma kana kaunar ɗan da ta haifa wannan yana bata nutsuwa yana ƙara mata kwanciyar hankali a daidai wannan lokacin tana shayarwa abinda ta ci ba ita kadai ke amfani ba bayan wanda zai mata amfani a jiki sannan kuma abubuwan da za a narka ya zama madara yaron ya sha kenan a daidai wannan lokaci tana buƙatar abinci mai lafiya abinci mai gina jiki ana buƙatar a ƙara sa ido a ƙara lura da lafiyarta a daidai wannan lokaci Allah ta'ala ya samu dace wuri na gaba da ake buƙatar a tausayawa mace shi ne lokacin da ba ta da lafiya idan matar ka ba ta da lafiya ana buƙatar ta zo ka tausaya mata ka nuna mata ƙauna a daidai wannan lokaci ka nuna mata kai ma rashin lafiyar ya dame ka a nema mata magani mazaje da dama suna yin kuskure a wannan gaba mene ne kuskura za ka ko kansa yana ciwo zai je da magani zai je da mai likita da zai duba shi amma matarsa ta kamu da rashin lafiya da ta yi magana ce rago banza rago rubi kin ga ba na sa rago mutum mene ne ita ba zai ba ta attention da ya kamata ya ba ta ba kashe ciwon tun yana wani mataki har ya wuce ya kai zuwa ga wani mataki na daban idan aka yi wannan an ci amanar wannan baiwar Allah domin ba a yi mata abin da ya kamata a yi mata ba a daidai wannan lokaci malamai suka ce mace idan ba ta da lafiya nuna mata tausayi da ƙauna da soyayya ya fi saurin warkar da ita fiye da su yi mata magani yanzu na matarka za ka zo gida ka samu kanta yana ciwo ka ce me yake faruwa daga kin shiru ka ce kai na ke ciwo ka ce daga ciwon kai ce gidan sai ka tsaya ke ban san mace ne da kowa bace ni lillahi da jima na sanin wannan ka hauta da fara sai ka je ka sayo mata magani ko ta sha ba za ta warke ba ba za ta warke ba amma da lokacin da ka same ta me ke faruwa ta ce kai na ciwo kace Allahu akbar was sama'i za ta raje ciwon kai kuma da ran ta taba kai kace abu da kan yayi zabi da ka ta Aisha na san halin ki yanzu ka ciwon kai da tunje kike fama da shi saboda ba ka so ki tada mu hankali ke ki ga mu har da sai da yanzu amma ba mu matsala karanta ya tun kursi to ba mata ce ba yi ya samu miki magani sai ka sace dan da ka ta tukunna wata kila ma yanzu ji sauki daga nan ta warke ba ta ran ta sha magani ba da ka nuna mata concern ka nuna mata soyayya ka nuna mata kauna ka nuna mata tausayawa Allah ta'ala ya samu dace mun samu ne nawa da za a tausaya mata na muka ce na farko in tana amarya na biyu in tana da ciki na uku idan ta na shayarwa na hudu idan ba ta da lafiya mun samu nawa hudu na biyar lokacin da ake bukata ka tausaya wa mace shine lokacin da zaka mata kishiya duk da cewa nan turai na da ake shi a turai ko na ba na yi to Allah ya maka albarka da goma kuna yi to amma ne da matar ka kishiya za ka karo wata to ana bukata ka tausaya mata ana bukata ka yi ka tausaya mata domin za ta shiga damuwa za ta shiga taraddadi za ta shiga tsoro za ta shiga faduwar gaba me zai sa ta shiga taraddadi da tsoro da faduwar gaba abu na farko shine kai din ba ta da tabbas a kanka zaka canja ko ba zaka canja ba tana jin tsoron kar yanzu gashi ana zaune lafiya sanadiyar ka auro wata kai watsi da ita ka tare wajen amarya wannan yana daga abin da take tsoro yana daga abin da take fargaba abu na biyu ce zaka auro ba ta san halinta ba mutum mai kirkice ko ba mutum mai kirki bace magulmaciya ce ko ba magulmaciya bace munafuka ce ko ba munafuka bace yar zuwa gidan boka ce ko ba yar zuwa gidan boka bace ba da san wacce zaka auro din
watakila yaya take yaya tarbiyarta take ba wannan yana daga abin da yake me yake fadar mata daga gaba kai ba ma wannan kadai ba ka shigo cikin gida da ka shigo cikin gida da illa da ka zo da ita ita za ta je ta karba duk abin da ka shigo da shi ita za ta je ta yi me ta karba yanzu ka aure wata idan ka shigo sai ta tsaya tukuna ta duba yawa dakin ta kake kowa dakin da kake ba an samu matsala ko ba samu matsala ba now da idan ka shigo cikin gida ita za ta zo da guru ta tarbe ka yanzu za ka shigo cikin gida wata ce za ta zo ta tarbe ka a gabanta idan ba dan Allah ne ya ce mata sai ayi wannan ba wannan dole ya tada mata hankali sannan daga ka shigo cikin gida ba kunya zikar zikai da dakin da kake shigowa yanzu ka wuce kai wani daki wai can za a fara kana garin kana gidan babaka nan ba wannan ma zai me zai fadar mata daga ba zai jefa ta cikin damuwa to saboda wannan damuwa da mace take shiga yayin da wato aka yi mata amarya to wannan lokaci ana bukatar a ƙara me a ƙara tausiya mata soyayya da kake nuna mata kamin kai amaryar to idan amarya ta zo ƙara ninninka mata kauna fiye da wannan yawanci mata akwai abin da suke yi da maza ba ku gane ba wanda yake kawo matsala yayin da kawo aure kawo amarya yanzu matan su zama guda biyu to uwar gida kawai yadda za su ce to ke yanzu kin shiga rikici mai gidanki ba zai adalci ba yadda ce a baban nan asibe zai adalci su ce hau muna gaya miki ba zai adalci ba ita tana kare ka saboda ta yadda da kai yau shekara muka za ta ce mu taba ganin matsala ba a ce baki san namiji ba ai kowane gauta ja ne sai dai ba kai shi rana ba sai su ce mata to yanzu gashi abin da zaki sa ido ki gani ki rinka lura da shi zaki ga cefanan ne yake yi a gidan zai kara cefanan ba saboda ki ake ba saboda amarya ake yi abu na biyu kwanan nan zaki ga ya kirkiro da wani wanka da gari na banza da wofi da yawan canje riga to ba dan ki ake ne ba dan wa ake dan amarya ake bayan wannan idan kun zo ke da amarya kuna magana da shi ki rinka lura da shi ki ga wa yake kallo zaki ga baki yake kallo ba amarya yake kurawa ido to munafiki akwai abin da yake yi baki sani ba haka za su zo su lissafa mata sai ce da kuma zai rinka tafiya ba da wa gida da wuri to bari ki gani yanzu amarya in ta zo zaki ga yayi wani tarewa a gida ba inda yake zuwa bidi ya shige cikin ɗakin ta za a yi mata lissafe da yawa wannan lissafe ko ba ta yi da su ba za ta sa ido ta gani gaske ne ko ba da gaske ba ne haka ne ko ba haka ba ne to da wuya kuma wannan ne tarkon ga zalake su gaba daya idan wannan tarkon bai kama ka ba wannan tarkon zai kama ka saboda haka sai ka zama mai taka tsantsan kwarai da gaske domin ka sama mata natsuwa ka sama mata kwanciyar hankali ko kuma mata ku ji tsoron Allah ku zama masu haƙuri da masu gidanku a irin wannan yanayi Allah ne ya halatta masa da Allah bai halatta masa ba bai isa yi ba mu yanzu babban bala'i da ya shigo mana a Najeriya shine kashe-kashen mazaje da mata ya suke da wuya yanzu a Najeriya ka ji an yi wata ɗaya cikakke baka ji wata mata ta kashe mijinta ba kuma mafi yawa sai ka samu dalilin shine saboda zai kara mata ko saboda zai mata ne zai mata kishiya wata ta sami mijinta da adda a baya sai da ta isa zuwa ga kwakwalwarsa a kayan sanar ta baya ta sare shi da adda sai da ya mutu akwai wacce ta caccaka wa mijinta wuka ƙarshe sai da ya mutu akwai wacce tana toye dankali man ya yi zafi dankali ya toyu mijin na kwance ta ɗauko wannan ta juye mashi ƙarshe babbake gaba daya aka kwashe shi aka kai shi asibiti a asibitin ya mutu akwai wanda ta sa wuka ta yi wa mijin yankan rago ƙarshe aka kama shi aka kama ta shi ko mijin ya mutu aka ji aka binne shi yanzu babban bala'in da yake faruwa a Najeriya kenan muna addu'a kar wannan bala'i ya shiga sauran kasashen Afirka amma yana da hatsari kwarai da gaske da yawancin musiba da ake samu shine mace ta yi fada da kishiyarta ko a ce ta kashe kishiya ko ta yi wa kishiya magani ko ta yi asiri ko ta wani abu mai kama da wannan amma a ce mace ta kashe mijinta wannan ba kwan lamari ne da ba mu san shi a Afirka ba sai daga baya ne ya fara shigowa muna addu'a Allah madaukin sarki ya tsaye da wannan abu ya ka akwai ma wacce ta sa wuka ta yi kyarawar mijin nata yana kwance yana bacci bai sani ba kawai ta ɗauko wuka ta ce wannan abin da ba shi ke haɗa fara bari in fasa kwaliyar kowa ma ya haƙura daga yau wannan mata ba ta kyauta ba abin da nake so na nuna mana shi ne irin hatsarin da ake ciki to wannan yana da hatsari kwarai da gaske dole mu fahimci cewa duk sanda ka ji Allah ya ce a yi abu
ko annabi ya ce ai abu ko mun gano hikimar ko ba mu gano hikimar ba to idan muka yi hakuri a hankali za mu fahimci me za mu fahimci inda wato hikimar wato take wannan shine abin da ya zama wajibi akan mu idan muka yi wannan Allah madaukakin sarki zai sa wa rayuwar mu albarka sannan Allah madaukakin sarki zai sanya wa auratakin mu albarka Allah ya sa wa auratakin mu albarka kuma wani abin da zai baku mamaki ya baku abin tausayi a wajen harkar mata a wajen kishi ba maganar malama ba maganar jahila ba maganar ta gane addini ko bata gane addini ba abin ya zama me ya zama ruwan dare da ba duniya na taba gaya muku matan da waye abin da malama ce malama ha ke malama kika tara mata kina musu wa'azi mata ku ji tsoron Allah kana aure sunna ce in kika fada da shi ki fada da annabi ku bar mazajen ku su dabbaka sunna malama tayi wa'azi mai zafi ana ta mamaki sai da malama tayi kuma yin wa'azi sai wata cikin matan da suka halarci taron sai ta zo da guru tana Allahu akbar Allahu akbar ta rungu malama malama tace lafiya tace malama Allah ya biki albarka Allah ya saka miki da alkhairi malama me yake faruwa tace malama yau kin fitar ni daga cikin matsalar da nake cikin shekara huɗu ina cikin damuwa sai yau Allah ya saki ka fitar ni daga cikin matsalar wace matsala ce ce malama ai ba mu san imani ki yayi girma haka ba me yake faruwa ne tace ai malama ba ki sani ba ni kishiyar ki ce miziki ya aure ni yau shekara huɗu muna tare da shi amma mun rasa yadda za mu gaya miki saboda kar ki shiga damuwa ashe muna fata wa kanmu lokaci ba masa kin gane addini kin gane sunna ba malama Allah ya miki albarka sai ta rungu da malama tana rungu da malama sai malama ta yi lu kasashe ta suwa yanzu ya kwashi malama sai asibiti aka ta daura mata dire can malama ta farfaro tana farfaro sai ta ga matan nan a zauna a bakin garinta na asibiti ta ce ke har nan mun ji ga miyoni sai ta sake fito ba ta karshe ba ku sa abu da ya faru wanda nace da ka ta malama karki su wallahi di baki shirki ba sai kon ma san miji ki ba malama ta zaka ta fasa su wanda ce me ya faru ya kai haka nace ni malama na zikin mana wazi akan mu ya kuri a rinka karo mana kishiyoyi sai kawai nace bari zo in jarraba ki ga wazi da kike mana nake imani da shi ko ke ba miki imani da shi yasa kawai nazo nace ni kishiyoyi ce miji ki ya aure ni wallahi ba taba ganin miji ki ba malama ta ce alhamdulillah ta ce to wallahi malama ki ji tsoron Allah daga yau in zaki wazi to ke mutane wazi abin da kike sanke ba ki imani da shi ba ki zaki da mutane wazi akan abin da kike ba ki imani da shi ba to wannan shine babban matsalar da take me babban matsala take faruwa amma alhamdulillah har da wannan kwama challenge da aka shiga ina tabbatar muku da cewa mataye da dama suna gane sunna musamman matan ahlus sunna akwai abin da ya faru da wani daga cikin malaman mu a Najeriya malami mazaunin garin Kano ne amma ya rasu Allah ya ji kansa ya gafarta masa shugaba ya san malamin da nake magana akai shi malami ne mai da'awa matarsa dai sun dade tare da matar ranan sai wa mata amarya to abin da zai ba ku mamaki ita matar uwar gidan matar tasa irin gajera shi haka bata da zai amaryar da yau kuma doguwa shi haka take da uwar gida to ashe tunda amarya ta tare da dare uwar gida ta ga amaryar kusan me ya faru da sassafe sai ga uwar gida tana shara a tsakar gida yace wallahi bai taba gani tana shara da sassafe haka ba sai a ranar kawai sai ga matan mallan ta rago zuciya tana shara da safi tana sharan kuma tana waka shata ce waka shata a gidan mallan tana shara tana nagode wa amadun gaya sai shara take mallan ya tsaya yana kallon abu ba baki can sai ji tana nagode wa amadun gaya da waya dogo ya samu natsuwa nagode da waya dogo yayi hankali nagode
Dala do atiki. Chile na kala tebe chiba do kuwa. Nasi kwa le shara. Kwa yisai ba shi na zuwa in kana musu ka kalle ra kuni na gode. Amale ayi zo ba bu hakani na gode. Chile na gode la jita. Ko a cikin tsuntsun daji in kana musu ka kalli jimina na gode. To Allah ya sa shi ma ya waka sai lego tana cewa na gode wa Ahmadun ya ce kurket kurket in ji sabuwa. Yana faɗi wanda sai ce wai wai wace ce sabuwa? Banga da wace ce zabuwar ba da kina waka na ta yaki ƙarya kake ƙarya kake da ni kake wato dan ka gani gajera kace mun zabuwa Allah ya isa to ke nan ita ma ya nuna tare da wa take ita ma da amarya take ki to wannan shine babban matsalar mata su riga sun gamsu 100% cewa kishiya ba za ta taba zuwa da alheri ba tunda ba za ta taba zuwa da alheri ba zance ba tsaya a auna ga akwai alheri a ciki ko babu to ba kowace mace ce take tsayawa tana wannan tunanin ba amma kamar yadda nake muku an fara samun ci gaba musamman a matan me matan ahlus sunna na san matan da ita da kanta take addu'a Allah ya buɗa wa mijinta ya karo mata aboki ya zama miji yace me yasa kike wannan addu'a tace mai gida da daga ni sai kai mu biyu kadai yanzu ga yara Allah madaukin sarki ya ba mu in sai na mutu tukuna ka auro wata ai ba za ta lura da yayana ba amma in ka auro ta tun ina da rai muke zaman lafiya da kyautata mata ko na mutu za ta rike yayana ba zan ga baki ciki ai ba za ka baki ciki a gidanka ba wannan tana da hankali ko ba ta da hankali wannan tana da hankali na san matar da mijinta ya aure ita ta dauki nauyin walima ina ta yi wa mijin sabon diki da zai sa ranar walima da ranar daurin aure aka ce ƙarya take kissa ne bari ai auren akai auren kuma ta tare wallahi matar tana nan na santa mijin yana nan na san shi yanzu auren ya kai kusan shekara uku hudu ba ta mijin tsakanin su ba ana kuma zaune lafiya har ma suka sa gidan suna gidan boy gidan daban gidan auren daban suka sa suna ɗaya Makka ɗaya Madina nan ce ya yau kana ina sai ce ina Madina kai Makka san me shi da Madina ba sai ka dauka Madina sauriya yana nufi gidan amarya ka ce to kana ina ya ce gani na a Makka gidan wani gida ke an zauna lafiya ko ba zauna lafiya ba akwai wuraren da an fara samun ci gaba abinda muke addu'a Allah ya nuna mana lokacin da matan za su sassauto su daina cutar da kansu da kansu a sanadiyar zamantakewa ta aure saboda haka wuri na biyar da ake so ka ji tausayin matarka shine lokacin da ka karo wata yanzu ya zama da wato zaka mata kishiya wuri na shida da ake bukata mutum ya tausayawa ainihin matarsa wato shine idan ta yi kuskure zai gyara mata duk lokacin da kake so ka gyara wa matarka ta yi kuskure ta yi abin da ba daidai ba to ana so ka yi gyaran da tausayawa ana so ka yi gyaran da mutuntawa ka yi gyaran da hikima ba ka yi mata gyara ta hanyar cin mutunci da ainihin musgunawa da ainihin wato bakar magana da ainihin wulakanci ba nan ba amince ba ana so idan za ka yi mata gyara yayin da ta yi abin da ba daidai ba ana so ka gyara mata da girmamawa wani za ka samu matarsa ta yi abin da ba daidai ba zai zo yana zaginta yana dura mata a shan yana zagin iyayenta yana kai rashin sa'a gaban iyayenta da Allah wannan matar za ta daraja a wajen yayan ya wulakanta a gaban iyayenta na idan iyayenka ba su ga darajar uwarsu ba kuma ita ce makaranta ta farko da za ta ba su tarbiyya yaran za su samu tarbiyyar da ta kamata alhali ba su ganin kima da darajar uwar kai ka rusa tarbiyyar gidanka kai ka rusa alaƙar ka gidanka da iyayenka ka lalata musu tarbiyya ta hanyar wulakanta mahaifiyarsu a gaban su malamai suka ce magabata za ka ga matar su tayi abin da ba daidai ba amma yana ma iya kokarin su tukuna idan kuskure ne ta yi masa kada ta gane sanda abin ya faru har sai daga baya ya samu lokacin da zai gyara mata ɗaya daga cikin magabata matarsa ta dafa masa kifi bayan ya ci sai ya buƙaci ta zuba masa ruwa ya wanke hannu sai ta ɗauko buta irin butar ƙarfe din nan
shi yana tsugune idan tana tsiye tana zubo masa ruwa daga sama yana wanke hannu buta tana cike da ruwa da nauyi abin ka da hannun mace mai rauni sai buta ta kubuce bakin buta sai ya same shi a goshi sai ya sare shi yana salon sa a goshi goshin ya fashe sai jini ya fara malala a daidai wannan lokaci matar ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un hankalin ta ya tashi kusa abin da zai bada shawa da miji ya dauko kai sai ta ga dariya yake ta ce mai gida ya na fasa maka kai kuma kana dariya ya ce Allah sarki ke ce baki sani ba ai taimako na kika yi shabangare na taimake ka ba fasa maka kuma kace na taimake ka ya ce dama wurin yana damu da haka nan yana ciwo sai aka ce sai na je na samu wanzan ya rika ho ya tsaga wurin jinin wurin ya fita kafin na samu sauki ina tunanin inda wajen wanzan ya tsaga to yanzu kin fasa wurin jinin ya riga ya zube na huta da biyan kudi na huta da dogon tafiya zuwa wajen wanzan Allah ya miki albarka dan Allah nawa ne a cikin mazaje zai iya nuna wa matarsa irin wannan kauna da tausayi ya wani tana fasa masa kai yau yana miki wa kunta da tana mali zai tana ce akwai wanda zai bari matarsa ma sai ya yi bismillah wai saboda ya gane suna ya san tana ya gane suna ce ba shi wanda yake zaune bid'a amma ya gane suna wai zai falle da mali sai ya yi bismillah bismillah Allahu akbar sai ka ce wanda zai tafi sheda Allah ya sa ya dawo da matarsa turan ya falle ta da mali da dai wajen jami'a tsaro su yawon gaba da shi mu a Najeriya da ake wannan to ana bukata matarka ko da ta yi abin da ba daidai ba ana bukata ka yi mata me ana bukata ka ɗauki mataki da za ka ainihin wato nuna mata ƙauna ka nuna mata tausayi ka nuna mata soyayya ka ainihin wato nuna mata a daidai wannan lokaci Allah ta'ala ya sa mu dace wuri na bakwai da ake so ka tausaya wa matarka ka nuna mata ƙauna da soyayya shine lokacin da bata da kowa sai kai akwai lokacin da mace za ta zama bata da kowa mahaifinta ya rasu mahaifiyarta ta rasu bata da wani yaya da miji a gidan yanzu kai ne uwarta kai ne wa kai ne ubanta da kai kawai ta dogara to a daidai wannan lokaci ana so ka ƙara girma mata ka ƙara nuna mata tausayi ka ƙara nuna mata soyayya kar ka ce za ka yi amfani da wannan damar ka ce to ina sake ta ma ina za ta je ai ba inda za ta je saboda ka ɗauke ta for granted ka rinka cutar da ita idan kai wannan to ka ci amanar aure kuma Allah maɗaukin sarki ba zai barka ba sai Allah maɗaukin sarki ya muku shari'a da ita a ranar tashin alƙiyama Allah ka gafarta mana wuri na takwas da ake buƙata ka tausaya wa matarka ka ƙara nuna mata ƙauna ka ƙara nuna mata soyayya shine lokacin da matarka ke cikin hali na damuwa idan ka zo ka samu matarka cikin hali na damuwa wani abu ya faru da ya bata mata rai ko ya bakanta mata zuciya to abin da ake so a daidai wannan lokaci kai ka nuna mata ƙauna da soyayya da tausayawa akwai wanda zai zo samu matarsa tana kuka kuma ya huta da fada ba zai bata feta ba me ke faruwa haka kike ba ya komi ba kawai sai ka huta da fada ya kamata ka bi talaluma ka gano menene hali da take ciki domin ka samu damar me ka samu tausaya mata annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ma za yi kike ya safiya me yasa kike kuka ya ke safiya safiya sai kuka take ta gagara magana da hawaye shari shari a fuska maza Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya ke safiya menene ya faru me yake damun ki me yasa kike kuka maza Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana lallashi ta hasir da kike ce magana tace ya rasulullah aboki yahudi tace mun yar ba yahudi yar ba yahudi na Hafsa ba gariya ce ba gaskiya ta fada Safiya ba yahudi ya ce iyayen ta yahudawa ne ha da aka je aka yakin kai bara annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu kamo yahudi a matsayin me a matsayin kuyanga annabi ya yanta ta ya sa yanta ta shine sadakin ta sannan kuma bayan kwana uku manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata walima ita ce cikin mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka mata walima akan hanya manzon Allah yana dawowa daga wajen yaki daga aurenta ne aka gano sunna ne ba ango gudunmuwa idan zai yi walima idan ango zai yi walima ka bashi gudunmuwa ka bada contribution
abokan ango su hada wa ango contribution yin aure yayin walima daga auren Safiya da ya gano sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin sahabbai kowa ya kawo gudunmuwarsa aka dan har hada aka yi mata walima gurgurun abin da ya sauka to an ce mata yar bai hude na da gaske da yar bai hude ne amma idan ka kalli yadda Allah ya magana kan Yahudawa a Qur'ani sai aka ce maka dan bai hude ai ba za ta ji dadi ba ba za ta ji ba an ba baka babu guje ne aka ce maka dan maguzawa za ka ji dadi ba za ka ji duk da gaske aka faɗa amma dai ba za ta ji dadi ba maganar ta bata mata rai maza Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mato kusa da ita ya kama hannunta nan take hawaye da ke zuba tsaya maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannunsa mai daraja yana share mata hawaye da idanunta saboda kaura da tausayi irin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga nan sai dariya yace yake Safiya yanzu wannan magana ce za ta bata miki rai idan ita Hafsa bata san matsayin ki bace baki san matsayin ki ba Annabi yace yake Safiya kar ki manta baban ki Annabi Allah ne domin ke jikar Annabi Musa ce saboda haka baban ki Annabi Allah ne kawun ki abin nan babban ki Annabi Allah ne domin Harun yayin Annabi Musa shi ma menene Annabi Allah ne yace sannan mijinki Annabi Allah ne shine Annabi Muhammad ke da baban ki Annabi babban ki Annabi mijinki Annabi wala ta nuna miki daraja a duniya Safiya ba ta san sai da tabashi da dariya da murna da farin ciki ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kina abinda wannan yake nuna wa shine a duk lokacin da ka zo ka samu matarka cikin damuwa ana buƙatar ka tausaya mata in kuka take karka bar wurin har sai kaga farin ciki da fara'a da dariya a mai a fuskarta Allah ta'ala ya samu dace abu da wuri na tara da ake buƙatar ka nuna wa matarka tausayawa shine wajen aikace aikacen gida wajen aikace aikacen gida shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a aikace aikacen gida yana tausayawa matarsa yana taya su aikace aikacen gida ya san Aisha radiyallahu anha tana yanka nama ta ce ya Rasulullah ka ba mu Annabi zauna yana kama mata ana mai ana yankawa Annabi yana kama mata ana yankawa kaman ka zo ka samu matarka tana yanka kubewa kace yar wani dan matsa da taki ko ka samu matarka tana abinci ka taya ta ko tana sharar tsakar gida ka taya ta ko tana mofin da daki kai ma ka dauko mofa ayi tare da kai ko tana girki ka taya ta to mu yanzu kai wannan sai a ce ka zama mijin hajiya eh yanzu ka taya shek Bature ka samu matarsa ta sa shi tankare ba sai ba ku san tankare wannan yake da rariya idan za a yi to an sai karke baki bace aka rama kan lahu mu nake gani haka ko ka je gidan shi wala lo ka samu amaliya ta sa shi yanka alayahu sai ka je shugaban namu gaba da kenan to amma suna ce ko ba suna bace suna ce tawa suna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atama Aisha radiyallahu anha mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yake kasancewa yana cikin gida Aisha radiyallahu anha tace kana fi mijnati ahli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida yana taya iyalansa aikace aikace irin na cikin gida kenan ka taya iyalinka aikace aikace irin na cikin gida wannan shi ma sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan kai kai abu mai kyau ba bid'a ka zo da ita ba ba kauyaci bane ba gazawa bane ba haka labarin yake ba yanzu akwai wanda yanzu za su ci abinci ba zai iya wai bude fridge ya dauko ruwa da kofi ya zuba gani yake wai ya koma baya shi bai zama cikakken mai gida ba kenan saboda haka idan ya zauna ya dora kafa ne a kan daya banda ba da umurni ba aikin da zai kaman da ran burti a sanbi sa kuma kawai ne rika baya ba yace mi gomu ruwa dan da kai sai da gomun juice a fridge ina so rinka sirkawa dan da kai ce wannan kofin yayi karami da gomun wanda bai shi girma dan da ta dace akwai tissue paper a kusa ma wai ya kawo wata gida zan bukata zuwa ajiba dan aka ce ga dauko ce na ruwa wanke hannu dan aka kawo wanke hannu ya ce a samu mai chocolate dan aka kawo katu ya ce a dan goge in dai yana zuwa cikin gida to mata ba ta zama zaman lafiya sai sai bai cikin gida shikenan ta rinka sintiri tsakanin wannan bango na gida da wannan bango na gida aike tsakani ake wai shi dole mai sarauta ne tunda a cikin gida yake to fa shi mai mulki ne sai da yake so haka zai wannan kuskure ne ba kuma karantarwa ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba idan ba mazaje mun gyara wannan ba
to babu ranar da zamantakewa a gidajenmu za ta zama zamantakewa irin ta gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wuri na ƙarshe da ake so ka tausaya wa matarka shine wajen tarbiyyar yara. Tarbiyyar yara a cikin gida ba sauki ne da shi ba, aiki ne da yake da wahala kwarai da gaske. Mace ita kadai za ta iya? Ba za ta iya ba. Dole sai ka tausaya mata, dole kai ma sai ka shigo aiki tare da kai. Yanzu akwai wanda za ka samu wai ɗansa ma ya ɗauki jariri ya riƙe wani shiga da yake a haɗa shi da aiki, da jaririn yana kuka za ka ɗan miƙa masa sai ɗan riƙe mu, ya ce ban gane ya riƙe miki ba, ba ɗanka ba ne. Yanzu akwai wanda idan jariri yana kuka da dare ta da tashi daga bacci sai ya haƙura da bala'i, me kike nufi? Ki san yadda za ki lallashi ɗanki? Billahi da zai ba zan amince ba, ina bacci a tare da ni. Ɗanta kai ba ɗanka ba ne, ɗan wane wane ne? Ita yayin da ta yi haƙuri da ɗawainiyarsa kai dame ba za ka yi haƙuri da ɗawainiyarsa ba? Allah ya sa ta haifo ‘yan tagwaye ta dinga maka da ita rike da kuma yadda za ka yi a cikin gida. In tana ba da wani wanda ce to rike ɗaya. Ku yi ta fama ta wa zuwa sabbi buga abin da Allah zai yi. Ana so mu tausaya ma Annabi Muhammad ya kan ɗauki jariri, jariri ya masa fitsari. Annabi ba zai ɓata rai ba, jariri ya masa fitsari amma bai ɓata rai ba. Idan jaririn namiji ne bai fara cin abinci ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo ruwa a yayyafa. Idan jariri ya ce wacce ta fara cin abinci, wato in jariri ya ce to manzo Allah sai ya wanke. Idan jariri namiji ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ya wanke ba, sai ya me? Sai ya yayyafa ruwa. Da wannan ne Ibn Qayyim yake cewa akwai bambanci tsakanin hukuncin fitsarin jariri namiji da fitsarin jinjira mai jinjira mace. Me yasa aka yi sauki a fitsarin jariri namiji amma jinjira mace ba a yi sauki ba, ya zama na namiji ya fi sauki? Malamai suka ce akwai hikima a ciki. Kullum shari'a ta kan dubi abin da ke da wahala sai ta kawo sauki. Jariri ya mace in za ta yi fitsari, mafi yawa fitsarin wuri da yake zuba, saboda haka wanke shi ba za a sha wahala ba. Amma jariri namiji idan zai yi fitsari, cilla shi yake kuma sai da Allah yi. Kaga yanzu ba irin ta masa ta fasa ba kenan. Shi idan aka ce sai an bi duka an wanke, akwai wahala ko ba wahala? Za a wahala fiye da wanke fitsarin jariri. To ko ma dai mun gane hikima ko ba mu gane hikima ba, tunda shi ne sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne mu yi aiki da shi. Wayannan wurare guda goma su ne wuraren da ake bukata bai gida ya tausaya wa matarsa, wanda shi ne haƙƙi na biyar da mace take da shi a wajen wa? A wajen mijinta. Ba sai ba kuma gane wannan, sai haƙƙi na shida da mace take da shi akan wa? Akan miji. Shi ne nuna mata ƙauna da soyayya. Idan ka aure mace, nuna mata ƙauna da soyayya a cikin zamantakewa, to haƙƙi ne take da shi akan ka. Mazaje, wannan yana daga abin da ke wahala a harkar mazaje. Shi namiji ya ɗauka tunda ya kawo shinkafa, ya kawo taliya, ya kawo makaroni, ya kawo turmin zani, ya kawo waye, to a ina bai santa da ba zai yi ba. Shi ya ɗauka ya gama nuna mata soyayya. Shi bai san yanzu digon baya sa ba, akwai sauran aiki jajjawar a gaban shi. Ita wannan yana da matuƙar muhimmanci a wajenta. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu zamantakewa tsakanin mata da miji. Yana da nuna mata soyayya da ƙauna, cin abinci tare da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abinci tare da wa? Tare da matar shi. Aisha radhiyallahu anha ta ce har gurgure gurguren kashi muke yi, in gurgura in bashi gurgura ya sake bi komo. Yana da nuna mata tausayi, abin da ƙauna da soyayya, yin wanka tare da matarka. Mazaje da dama ba su gane ba, kai wanka tare da matarka sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je da ki dubi tare musulunci da kasani. Duk mafi yawan hadisan wankan jarabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga wajen ma aka samu hadisan, daga wajen matansa, saboda tare da matansa suke cin abinci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har tsere-tseren gudu yake yi tare da wa? Yake yi tare da iyalin shi. Ka rinka samun lokacin da zaka zauna ku yi fira tare da ita, musamman bayan sallar isha. Matukar ba inda zaka je domin nemo duniya ko nemo lahira, ba idan ka samu wata majalisa ka je ka zauna ka hira banza da wofi ba, ko ma cikin gida wajen matarka, ko ba inda aka ce ga kaga matarka kuna zaune amma ba a magana kowa da handset, wannan yana game, wannan yana Facebook, ko wannan tana WhatsApp, wannan tana wane ne wane ne. A'a, abinda ake bukata ku samu tattaunawa
da fahimtar juna da sanin juna a daidai wannan lokaci duk wani abin da zai kara fahimtar juna da soyayya da kauna tsakanin mata da miji wannan yana daga cikin abin da ake bukata wato miji ya tabbatar da ya gudanar da shi a cikin gida wanda wannan yana daga cikin abin da yake kara soyayya tsakanin mata da miji a karkashin wannan yi wa matarka kwalliya a cikin gida yana daga abin da ke da muhimmanci yawanci mazaje suna da problem suna zargin mata cewa mata ba sa kwalliya sai za su je anguwa su ma mazaje da dama ba sa kwalliya sai za su je ina sai za su je anguwa da kaga yayi wanka to waje zai fita da ya dawo sai ya cire sa mota tsohon jallabiya da wani tsohon gajeren wando sai ya mata daga jaba cikin gida ita kuma yana so ta yi mai ita kuma yana so ta yi ado ta yi kwalliya da zai gani wannan kuskure ne Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yarda yace inni uridu an atazayyana li imraati kama uridu an tatazayyana li inni uhibbu an atazayyana li imraati kama uhibbu an tatazayyana li yake cewa lalle ni ina so ina kaunar in yi wa matata ado da kwalliya kamar yadda ni ma nake bukata ta yi mun ado in gani ta yi mun kwalliya in gani yana daga cikin nuna mata kauna da soyayya yawan maimaita mata kalmar soyayya ka ce mata ina son ki ina kaunar ki I love you wannan kalma ce da ake bukata ka rinka yawan maimaita wa matarka sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda kake son shi to ka gaya masa ka ce masa kana son shi wani yace ya rasulullah wannan mutumin da yace ina kaunar sa manzon Allah yace ka gaya masa yace a Annabi yace je ka gaya masa yaje samu mutumin yace inni uhibbuka fillah ina son ka saboda Allah sai mutumin yace abakallahu allazi ahabbatani fihi kai kuma Allah da ka so ne saboda shi ina addu'a kai kuma ubangiji ya so ka yayi me ya kaunace ka kenan wannan ya nuna wanda kake so ka gaya mashi to matar ya kafi son ta fila kowa wannan ya nuna ita ake bukata ka gaya mata yanzu da dumin wazar mun baro bature shi yake yi idan musulmi ma za su kwaikwaya wajen ma suke kwaikwaya wajen bature sanda take kami a aurota kullun sai ya tura mata I love you yayi mata dogon test na safe daban na rana daban na malaice daban ya rinka buga mata waya ko wani sabace da ta bugo waya ya dade abin da yake ya dauka amma daga an daura aure an zauna yau gobe jibi gata yayi watsi da ita ta bugo waya ya hada fuska ya kashi hansabe ta sake kira ya dauka ya rinka tili ya rinka fada yaushe da bugo gidan za a dame ni da waya amma idan san da yake neman ta waje ba haka bane akwai wanda matar take ce masa mai gida ka canja kamar ba kai ba da kana nuna min kauna da soyayya waye safe da ba ta rana da ba duk sanda na farka sai na ga ta tsika amma tunda muka aure ka daina yace to dan siyasa ya tsaya takara ya ci zabe to me ya saura magana kafe ai magana kafe ku ba wuce ya mata halarci ne mata halarci ba sai ka ku an gane wannan na ta wannan ku sai mu wanda suka taru aka ce waye yake yi wa matarsa tsaya da kauna da soyayya kowa ya ce yana yi aka ce to a jira ba a gani aka fara da farko aka ce bari mu rubuta tantan soyayya zuwa ga mata ka tura mata bukatar sa da za ta baya sai aka dauka zuwa ga mata ta wanci na tuno da ke ne na tuna alherin ki da yadda kike kyautata mu kike tarbiyyar yayana kike kaza kike kaza farin ciki ya kama ni nake miki addu'a Allah ya miki albarka Allah ya saka miki da alheri Allah ya danka kara danko zumunci da kaura tsakanin mu Allah ya sani ina kaurar ki a cikin zuciyata ya faɗi kalmomi masu kyau sai aka tura mata sai aka jira ta aiko reply ba da dai ba kuma sai gashi ta tura reply ana karanta reply din kusa abin da aka ji a rubuce da Allah duk wanda ya tsinci wannan wayar to wayar miji na ce ya dawo masa da kansa wato da ta karanta tantu ta san miji bai taba yi mata irin wannan tantu ba ko da sau daya sai ta dauka wayar ta fara ne wani ya tsinci wayar yau ba ta san tantu zai ya faɗo a duka ka dawo miji da wayar ta wannan ita ce rayuwar da mazaje da dama suke yi tare da iyalansu wanda wannan rayuwar kuma kuskure ce muna addu'a Allah madaukin sarki ba mai gyarawa haƙƙi na bakwai da mataka take da shi a kanka shine haƙuri da ita menene haƙuri da ita malamai suka ce haƙuri da ita wurare guda biyu abu na farko haƙuri da ita idan ta baka abin da ba daidai ba ita mace dama mai rauni ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa da lankwasashen kashin hakarkari aka yi ta wa inna a waje ma fi dhilai a'lam a kashin hakarkari ma wanda ya fi lankwashewa shi ne na ina na sama shi ne ya fi lankwashewa to ita da lankwasashen hakarkari
na sama aka halice ta saboda haka duk yadda kai sai ka same ta da matsala abinda zai magance matsalar kawai shine hakuri idan ba hakuri ba babu abinda zai magance matsalar babu wani a duniya da matarsa ba ta bata masa rai babu wani a duniya da matarsa ba ta masa ne ba ta masa ne idan matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau da gobe za ta iya sa su masa abinda bai ji dadi ba har ya kira sayyidina Abubakar ya ce zo kai mana shari'a ni da Aisha kai mana shari'a tsakaninmu sayyidina Abubakar da shi ne alƙali zai shirya tsakaninwa tsakanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wa da yasa Aisha radiyallahu anha annabi ya kalli Aisha ya ce to wa zai bayani ni zan yi bayani fara bayani ko ke zaki fara Aisha ta kalle shi ce idan an tawara kila ta gode da ka tace kai ka fara magana amma ka tabbata gaskiya ka fara tantare baki sai na wuce ya kai mata laushi yace ya rage cewa ne wani gaskiya wai kula duniya wani gaskiya ya saki kaga hannu zai rike ta annabi ya shiga tsakani ya ce ba na kira ka kake ba ta bace na kira ka ne ka ji da gore idan ba za ka iya sauraron ba ko ba ku da kake kasance da jiya maka amma ba wanda ya saka ta ba ba ta ta saboda kada da kake kana da ni ba ka ba da shi ita bisi ta ita ma na bai shi wannan so ita mace din yadda kai sai ta mata maka ne akwai wanda ya gira sai da Umar zai kai karan matarsa sai ya samu mata sai da Umar tana yi sai da Umar dishi a cikin gida sai ba sa ya juya hayya ya sallama sai da Umar ya bido yin shi ya ce za ka ba sallama ga tafi ya ce ya mina alƙawarin da zan kawo karan matata matsalar da ta bar a gida sai daga ta gidanka tafi ta wuza bi sai na mace kai saurara ga kai ta hakuri da matarka kowa ma hakuri yake da tashi amma da za ka kirga alheranta sun fi sharrin ta yawa ko ba fi sharrin ta yawa ba yanzu ku faɗa mu wace a duk ma'aikatan duniya wake aiki ga mata aure yanzu a nan kasar Germany ma'aikaci karfe nawa yake fara aiki da safe karfe nawa karfe takwas ya tashi karfe nawa to mata aure ba karfe takwas take fara aiki ba tun kafin sallah asuba take fara ko ba haka ba ne za ta tashi ha yara yanzu za su je makaranta a tare su a musu wanka a fara shirya su a fara tara da breakfast ayi waye waye ko ba karfe hudu nake tashi ba wata matar sai ta kai karfe goma da rabi tashi da aiki ba a cikin gida ka ga tattara wannan a haɗa wannan kwashe wannan kitsa wannan ka hannunta gama ta kula ɗaki ta kwanta sai ta kai karfe goma da rabi wace irin wannan aiki yanzu idan ka je hotel mai gadi daban ne ana biyan shi kai ba karfe ita ce mai gadi ko ba ita bace ba mai room service masu gyara gado da goge banɗaki su ma daban da halabe su kai ita ce room service ita ce mai gadi mai dafa abinci da ma ku ku ana biye shi kai yanzu kuma har yanzu ita ce mai dafa abinci ita ce nani ita ke tarbiyyar yara ita ce ke lura da kai ita ce ke laundry wanke kayan yara ita ce ita ce ita ce ita ce ita ce ita ce wani gidan ma idan yaro mai lafiya matar ke kira ma asibiti wani idan ya siya wa matar mota ma ya gama da ita ka je Najeriya haɗe to kenan idan duk wannan nauyi a kan ta yake to ashe wa ya kamata a tausayawa ita ce wacce ya kamata a tausayawa Allah ta'ala ya samu dace mun samu guda nawa tabbas na hakkin da take wato dole za ka yi hakuri da ita muka ce hakuri da ta shine in ta yi maka ba daidai ba har yanzu a ƙarƙashin hakuri da ita bayan hakuri da ita in ta maka ba daidai ba kuma sai ka yi hakuri da kyanta dukkan matar ka in ka auro ta wata nan sai ka ga ta tafi da kyau akan hanya idan ka tsaya kana tunanin can na ga kyakkyawa can na ga kyakkyawa to lalacewa za ka yi amma matar ka kamin ka auro ta a lokacin da kana da dama ka ce mata kyakkyawa ko ba kyakkyawa ba da an daura muku aure tare da ita to daga nan tafi duk matan Germany kyau dole ka yi ta tafi kuma kyau a garin duk dan gwargwadon kyan da Allah ya bata dole ka yi me dole ka yi hakuri da shi ina fata an gane wannan kenan ka yi hakuri da kurakuranta ka yi hakuri da rauninta sannan ka yi hakuri da gwargwadon kyan da Allah madaukin sarki ya bata wannan haƙƙi ne da matarka take da shi a kanka wuri na tara haƙƙi da take shi a kanka shine sauƙi yadda ha kare mutuncinta dole matar ka tabbatar da cewa kai ne ka kare mutuncinta ya za ka kare mutuncinta
umurta tana sa hijabi umurta tana sallah akan lokaci umurta tana neman ilimi umurta tana ayyuka na alheri hana ta zuwa taro ko party ko abin da akwai saban Allah a ciki wannan dole ne ka hana ta katsareta katsare mutuncin ta haƙƙi ne da take da shi akan ka wanda idan muka sauke wannan haƙƙi ba sai Allah madaukakin sarki ya tambaye ka a ranar tashi mai kiyama sannan haƙƙi na goma take da shi akan ka shine girmama ƴan uwanta da kawayenta da iyayenta ana so matarka ya zama kawayenta kana ganin su da daraja kana mutunta su ƴan uwanta danginta da jini kana ganin su da daraja kana girmama su kana mutunta su iyayenta da suka haife ta kana ganin su da daraja kana girmama su kana mutunta su idan baka yi wannan ba baka sauke nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora maka ba wannan a gurguje mu ambaci haƙoƙi guda goma da mata take da shi akan wa take da shi akan miji to idan muka dawo akan ita matar ita kuma wasu haƙoƙi ne miji yake da su a kanta ita ma za mu ambaci haƙoƙi in lokaci ya bar mu guda goma da miji wato yake da shi akan matarsa Allah ta'ala ya sa mu dace haƙƙi na farko da miji yake da shi akan matarsa shine ta'atuhu yi wa miji da'a yi wa miji biyayya durƙusawa wada ba haushi yace ba menene ba ba gajiyawa ba ne dole ke da cewa miji shine oga a cikin gida shine shugaba shine boss shine jagora shi zai bada umarni ke kuma ki zama mai biyayya bisa umarnin da ya bayar idan ya zama da zai bada umarni ki kiyin biyayya to ina baki tabbaci idan motar tafiya wutar jahannama ta cika ta balbela idan ba a hango ki a sama ba kana yi saurin cewa baki a ciki a jira hayaki ya lafayin Allah yadda za a hange ki domin nassi na alqur'ani mai girma yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fas-salihatu qanitatun hafizatun bima hafizatun lil-ghayb bima hafizallah Allah ya ce ar-rijalu mazaje qawwamuna 'ala an-nisa sune shugabanni akan mata kenan a cikin gida wane ne shugaba miji shine shugaba idan Allah madaukakin sarki shugaba kuma yi masa biyayya menene wajibi ne me yasa Allah ya ce namiji ne shugaba Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd saboda Allah ya fifita namiji akan mace namiji ya fi mace karfin jiki ya fi ta karfin kwakwalwa ya fi ta karfin damtse ya fi ta karfin hankali ya fi ta karfin tunani ya fi ta karfin Allahu akbar basa da kwaga da jama'a muna bukatar wasu daga cikin iyaye mata su taimaka mana wajen control din yara mata kuma matasa saboda su shiru da Allah saboda ana ta aiko da message cewa hayaniyar da ake yi ba a jin karatun da kyau saboda shi dan girman Allah wannan dama ce ai hakuri a dan saurara a taimaka mana wajen control din yaran insha Allah Allah ya saka mu alkhairi Allah ya saka da alkhairi kenan wannan yake nuna cewa mai gida shine jagora saboda ya fita karfi shine jagora a cikin gida ko ta fishi kuri ko ta fishi wadata ko da ma yanzu yiko kuwa za ta kada shi ya fita jarantaka ya fita karfin wato zuciya na kan bada wani misali abin da ya faruwa a gidana ina waje kawai sai naji mata ta na ihu a cikin gida tana ihu na dauka gobara sai ta kama a cikin gidan na shiga cikin gidan da gudu na dauka zan ganta a tsakar gida ashe tana cikin daki sai da ji karo da ihu daga cikin daki ne sai da wuce cikin daki a guje na fada ina fada sai da ganta akan gado da take tsalle tana ihu na ce lafiya menene tana nuna mun tana ihu ina menene tana kadangare la shi duk wannan ihu gaban duniya za ta shigo ga nagare da shigo cikin daki yanzu Allah wannan aka ce ni ita za ta shugabance da za a zauna lafiya ba kuma shi ji magana gare akwai da yace ba matarsa ta taba kwale ihu yace lafiya wai keke so ne ya kwafa ta shine ta kwale ihu kamar da zai wa
wa bima anfaqu min amwalihim sannan idan za a aure namiji ne ke kashe dukiya idan za a aure kai zaka je gidansu hira idan yi hira kai zaka mata kyauta kai ne mai kai komo kai ke bada sadaki kai ne mai kayan aure kai ne mai tura motar dauko amarya kai ne mai biyan daki ka biya wutar lantarki ka biya ruwa ka wuce fane kuma a ce kai ake shugaban ta akwai gaskiya a ciki dole wane ne shugaba dole mace ta yadda mijinta shugabanta duk yadda yake dole ta masa da'a wannan shine haƙƙi na farko sai dai da'a a cikin biyayyar Allah in yace mata ka saba wa Allah za ta saba wa Allah ba za ta saba wa Allah haƙƙi na biyu da miji yake da shi akan matarsa bayan da'atuhu shine hifzuhu kiyaye shi menene kiyaye shi malamai suka ce abu guda uku abu na farko yana daga kiyaye mijinta shine ta tsara kanta ko mijinta yana nan ko bai nan ba za ta yadda ta je ta aikata abin da ya saba wa Allah ba ba za ta yadda ta je ta yi fasikanci ba ba za ta yadda wani namiji ya taba jikinta ba ko mijinta yana nan ko baya nan ko ya sani ko bai sani ba tsara kanta nuna ta ce mutuncin mijinta ta tsare abu na biyu tsara dukiyar mijinta ta tabbatar da cewa dukiyar bata salwanta ba bata yi almubazzaranci da dukiyar mijin ba ko yana nan ko baya nan wannan yana cikin hifzu abu na uku shine tsare gidansa kar ta bari wanda bai yadda shiga gidansa ba ya shiga gidansa ko yana nan ko baya nan wannan shi ma yana cikin ne yana cikin hifzu idan mace ta tsare wa mai gidanta waɗannan abubuwa guda uku to ta tsare mai gida ta tsare wato ainihin mutuncin mai gida Allah ta'ala ya sa mu dace mun samu guda nawa mun samu guda biyu haƙƙi na uku da miji yake da shi akan matarsa wanda mahaifinta bai da wannan haƙƙi akan ta wato shine daga lokacin da aka daura musu aure to babu dama ta fita daga gidan sai ta nemi izini wajen wa sai ta nemi izini a wajen mijinta haramun ne mace ta fita daga gidan mijinta ba tare da izini ba sai ya mace shi yasa idan za ta yi aikin gwamnati ko duk wani aikin da zai fita ita waje to dole sai ta nemi izini shi mai gida ai ka gane yadda rayuwa take yadda kake kokari ni ma akwai bukatar a ce na samu mu hada murfa wa juna a sai ga aiki na samu wanda ba zai taba mutunci na ko addini na ba ce babu matsala ki je ki Allah ya sa albarka a ciki yanzu da ta kama hanya ta fita ta je ta yi ta saba wa Allah ba ta saba wa Allah ba na'am ko ƴan uwanta ko dangi ta za ta je ta kai wa ziyara dole sai ta nemi izinin wa sai ta nemi izinin mijinta idan bata nemi izinin mijinta ba to ta saba wa Allah madaukakin sarki kuma sai Allah ya kama ta da wannan a ranar tashin kiyama mun samu haƙƙi guda nawa haƙƙi guda uku haƙƙi na hudu da mata take da shi akan mijin kuma a wancan haƙƙi da muka ce sai ta nemi izinin shi mata da dama suna yin kuskure mata da dama ba izini suke nema ba suna yin wani abu ne da bature ke cewa for your information labarin take bayo mai gida wai kana zo tare da matar ka ne sai ta ce abda ka taba ban Allah ne kada in manta idan Allah ya kai mu gobe kawata hajjiya baraka ba ta da lafiya to shi yasa na gama shiryawa zan je in dubo ta daga nan sai in karasa gidan hajjiya gomma domin an aurar da yarta sannan ka san hajiya na rinta da muka yi wasan kasa na rinta ba ganta ba to daga nan sai in zagaya taure in na ga ina da sauran lokaci to sai in fita wajen su hajiya yan biyu yanzu wannan tana neman izini ne ko tana ba shi labarin program ɗinta wannan tana ba shi labarin program ɗinta ne ba da mai izini take ba ita ma wannan matar idan ta yi wasa sai ta tafi wuta a lahira neman izini ake yi application ake kawowa mai gida A in ka amince ina so in yi kaza in yi kaza in yace ya amince shi ke nan in yace bai amince ba gige da take so ta yi hakuri shi ne biyayya ga wa biyayya ga Allah madaukakin sarki to akwai matan da ba wai miji zai karo ne ta a cikin zaure ne shi yana shigowa ita kuma tana fita suna neman karo da juna yana lafiya tana ina lafiya dan wata asiri ba ta da lafiya shi da nake sauri zan je na je maka makullin akan wando ka bi hankali kare fada ciki wanda suna ba shi address ina zai samu kile ina ta riga ta wuce ina magana da wani a Abuja idan ya baki zai je gidansa sai ya ce guda ga ta buga wa matar waya tukuna yanzu tana ina
To kada ta yadda take matakar ba jinin al'ada take ba ko jinin biki ko rashin lafiyar da hakan zai iya cutar da ita lafiyar ta kalau ba ta cikin jini sannan mijin ta ya bukace ta idan ta ki mijin ya kwana yana fushi yana bakin ciki da ita to Allah da mala'ikunsa ba sai sun kwana suna fushi da ita da za ta mutu a cikin wannan dare wallahi da wuya kuma ta je jahannama ba da wuya yanzu akwai mata da ita bukaci wani abu a wajen mijinta na rayuwa bai mata ba sai ta ce za a gani a kwaryar tuwaka saboda ka shi yasa abin da zai faru kawai sai ta samu wani gajeren wanda ta dauko wani jiyar ta sake durawa a kai ta samu belta Allah ya gafarta mana wannan bata kyauta ba kuma ta saba wa Allah madaukin sarki duk lokacin da miji ta bukace ta wajibi ne ta ansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace koda suna kan rakumi ne kai koda tana toye abu a tanda tana toye waina ba za ka ce to jira'in kwashe ba ko a sauke ko a bar sheko ne amma shi mai gida dole ansa masa bukatarsa yace annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya la'aci mace mai cewa ina zuwa har bace ya kwashe mai gida yana ta kwale gida yana ta latu menene daji ki shiru daga ta ina zuwa kwaluka dan nake tattarawa kirin san talatu menene ka san nayi shayya hango kuma kullu wani da yana zuwa talatu tuka ne haka ci ya kwashe shi sai da su abin da same ita ma irin wannan matar ta saurari haduwarta da Allah madaukin sarki a yaushe a ranar tashi na kiyama Allah ka gafarta mana wannan haƙi ne yake da shi akan ta wanda ya zama wajibi ta bashi wannan haƙi haki da mace mijinta yake da shi a kanta shine Allah ta bunna alaihi dazu mun yi magana akan cewa mace in tana da wadata ya halatta ta ba mijinta sadaka ya halatta ta yi cefane da sunan ta taimaki mai gida to duk taimakon da ta yi wa mai gida to kada ta kuskura ta yi wa mai gida gori daga ran da ta yi wa mijinta gori bisa wani isali da ta mashi ta rushe ladarta kuma Allah yana fushi da ita a wannan lokaci ba da yi magana kace to menene kai yanzu kana kike maza zaka saka kanka a ciki wa yake biya kudin wutar lantarki gidan nan da ta kai ne da ruwan gidan nan an yanke shi yanzu ka zaka zana yara ma ai nake yi wane ne ni nake yi haramun ne yake masa gori a bisa duk wani insani ko taimako ko kyautatawa da kika masa matukar kina son zama lafiya a cikin kabarinki Allah ya gafarta mana abu na gaba har yanzu kai da haƙi da miji yake da shi akan ainihin wato matarsa shine Allah to fika min malihi illa bi iznihi katte da dauki dukiyarsa ta yi kyauta ko ta yi sadaka sai da izininsa idan ta yi kyauta da dukiyarsa ko ta yi sadaka da dukiyarsa ba tare da amincewarsa ba shi za a rubuta masa ya samu lada ita kuma za a rubuta mata hukuncin barauniya a gaban Allah a ranar tashin kiyama saboda haka wajibi ne mata ku takazzan da wannan haki da miji yake da shi akan matarsa na gaba shine wato anta babil yasir wala tukallifahu ma la yuqit duk dan abin da mai gida ya kawo komai kankantarsa to ana so ta karba ta addu'a da ce Allah ya sa albarka katta kuskura ta dora wa mijinta ya saya mata abin da ta san bai da wadata da zai iya saya mata haramun ne ki ce wa miji ki saya saya miki zani iri kaza alhali bai da hali siyasa ya miki takalmi iri kaza alhali bai da hali siyasa ya miki tilare iri kaza alhali bai da hali siyasa ya miki jaka iri kaza alhali bai da hali haramun ne ki yi wa mijinki wannan idan kika yi wa mijinki wannan Allah madaukin sarki zai kama ki a ranar tashiyar kiyama matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kali suka nema akan cewa wasu malamai suka ce sun nemi annabi ya siya musu sarkar zinari annabi mai da kudin da zai siya musu sarkar zinari sai ya sai sarka wacce ba ta zinari ba amma gold plated wacce aka yi mata kanti na zinari to kace ya rasulullahi sarkar zinari muke so ka siya mana ala ayi halin
sun bukaci annabi ya musu abin da bai da hali ne a sanadiyar wannan Allah ya saukar da ayoyi masu yawa cikin alqurani mai girma har Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan duniya suke bukata to ya suke su yace ya ayyuhan nabiyyu qul azwajika in kuntum tu'minuna النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا يا أيها النبي يا أخي والله النبي قل لأزواجك خذ وما تعينك إن كنتن تردن الحياة الدنيا إن كنتن تردن الدنيا وزينتها لقوائل الدنيا فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا kuzo in jiyar da ku dan dadi sannan in rabu da ku rabuwa mai kyau daga wannan rana matan manzon Allah suka zabi Allah da manzo da giran karshe ba su kara tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda bai da halin da zai musu ba haƙi da miji yake da shi akan matarsa na gaba shine lura da tarbiyyar ƴaƴansa sawabin ƴaƴansa wanda ita ta haihu ko ƴaƴansa wanda ba ita ta haifa ba wata a cikin matarsa ta haifa dole ne ta nuna masa kauna da tarbiyya da soyayya yana daga cikin matsala da ake samu da mata musamman gidan da ake da fiye da mace daya kowace sai ta tattara ƴaƴanta ta nuna wa ƴaƴanta su su kare da ƴan uwa sauran ƴaƴa da ba daki ne suka fito ba ba ƴan uwa ne a cikin gidan ba danta ne kawai da dan da ba ita ta haifa ba ba danta bane wannan haramun ne a wajen mata su ji tsoron Allah madaukakin sarki duk dan da mijinki ne ya haife shi mijinki yana da rai ko bai da rai in kina da halin da zaki bashi tarbiya da nuna masa soyayya da nuna masa kauna to ki nemi ladarki a wajen Allah madaukakin sarki ranar tashin kiyama haƙi na gaba da miji yake da shi akan matarsa shine matar ta girmama iyayen mijin ta mutunta su da ƴan uwansa ta darajanta su kamar yadda aka ce shi ma ya mutunta ƴan uwanta ya mutunta danginta dole ne akan mace ki so kallon mijinki ki so iyayensa da ƴan uwansa da danginsa ki ba su respect ki girmama su ki mutunta su ki darajanta su idan kika ce ke ba ruwanki da ƴan uwansa ba ruwanki da danginsa ke ƴan uwanki da danginki kadai kika sani su kadai ne naki kin ci amanar aure sannan kin danne haƙƙin mijinki baki bayar ba kuma Allah madaukakin sarki sai ya tuhume ki a ranar tashin alƙiyama daga nan haƙƙi na ƙarshe na goma da mace ake buƙata ta ba mijinta shine rufe asirin gidan mijinta ba ya da mace ya zama ta ɗauki asirin gidan mijinta ta kai waje ba shi yasa ciki ba haƙƙi shi ne saboda abinci kawai ba ko matsala kika samu tare da mijinki kar ki buga wa uwarki ki bata labari kar ki buga wa babanki ki bashi labari musamman mata suna wannan kuskuren duk dan abin da miji ya mata ba daidai ba kirin ta buga wa uwar ta gaya mata kirin kamin ta ankara ita da kanta ta cusa gaba tsakanin mijinta da mahaifiyarta za a zauna lafiya ba za a zauna lafiya ba tsohon da yake da shekaru da yawa bai da mantuwa yaro da yake da mantuwa saboda haka da kin faɗa wa mijinki wato mahaifiyarki illar mijinki da matsalolin da ke tsakaninku ke yarinya ce karama za ki manta amma mahaifiyarki ba za ta manta ba tana nan tana riƙe da mijin tana jin haushinsa saboda ya cutar da ƴarta ke kuma wataƙila har kin manta ya siyo miki shawarma da donut da gasassan kaza kina shan juice ana dariya ana tafawa kina kasan Allah ya tarbe ni da kaularka alhali ga uwar ki can ta ga gara bacci tana jin haushin mijin saboda kin bata mummunan labari sannan duk abin da ke faruwa cikin gidan mijinki kada ki yadda ki dauka ki mai da shi ajanda da za ta zama labarin da za a kai waje a fidda shi malamai suka ce mata suna da rauni kwarai da gaske wajen rike sirrin gida akwai matar da ko kwanciyar aure ce da mijinta sai ta buga waya ta fada wa kawayenta wannan haramun ne musulunci bai da shi ba duk abin da kika shiga da mijinki ko kai a cikin daki haramun ne ki ba kowa labari a duniya wannan alaka ce daga ke sai mai gida nan ake takaita ta ba a yi dole ji labarin a duniya ba duk abin da ke faruwa a gidan mijinki ba ya dake dauki labarin ki je ki kai shi a waje ba daidai wannan gaba inda zan tsaya
zan rufe mana da wani kissa wato mai ban sha'awa da take nuna illa da ke cikin rauni da mata suke da shi a wajen rike asirin gidan mijinsu. An samu wani bawan Allah sai ya tsinci jaka cike da zinari. Da ya tsinci wannan jaka da zinari sai yana so ya ba matarsa labari. Sai ya ji tsoron kada ya bata labari ta je ta kai labarin waje asirinsa ya tono. Sai ya ce bari in fara jarraba ta, idan ta ci jarrabawa to sai in gaya mata. In ta fara jarrabawa fa ba zan gaya mata ba. Wace jarrabawa zai mata sai ya samu kwai guda ɗaya sai ya aje. Sai bari sai da tsakar dare tana bacci sai ya tara ta. Yana tara ta sai ta gama gida ya yi zuhuru. Ta ce mai gida lafiya ya ce lafiya kalau. Mai ke faruwa ya ce ba damuwa zai ke kwanta wani abu da yake damuna bai shafe ki ba. Ya za ka ce bai shafe ni ba mai gida to Allah ka gaya mu. Ta matsa ta matsa ta matsa ya ja mata rai tukunna. Da ta matsa sai ya gaya mata ya ce to ina jin tsoron kar ki gaya mini ki je ki bada labari. Na san halinku mata ba ku iya rike sirri. Ta ce je mana labari wa zan gaya wa. Wani sirri naka da ta ɗauka da jauri na faɗa. Ya ce kin mun alƙawari ba za ki gaya wa kowa ba. Ta ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa duniya babu mai ji. Sai ya ce to ba matsala. Sai ya ɗauko wannan kwai sai ya miƙa mata ya ce kin ga wannan kwai shine sirrin. Ta ɗauki kwai tana dubawa tana menene sirri kuma a cikin kwai. Ya ce baki gane sirrin ba ta ce ba ta gane ba. Ya ce wannan kwan ni na yi shi. Ta ce ban gane kai bai kwai ba. Ya ce shi yasa ban taɓa gaya miki ba ni haka Allah ya yi ni. Kowace rana idan na tsuguna na yi nishi da ƙarfi sai kwai ya fito daga ciki na sai ya faɗi ƙasa. Ta ce yanzu wannan kwan ka yi shi ya ce kullum sai na yi kwai guda ɗaya yanzu wannan kwan ni na yi shi. Ta yi shiru ta ce ikon Allah. Ya ce karki ya nake faɗa wa kowa ba ta ce to. Wanda akwai tabbacin za ta yi rike wannan alƙawari? Gari na wayewa ta ce mai gida zan je anguwa. Ya ce Allah ya dawo da ke lafiya. Tana tashi ba ta burki ba sai gidan ƙawarsa. Tana shiga ta fara ɗaki ta ce ke rufo ƙofa. Ƙofar tana mene ne ke labari zan baki. Aka rufe ƙofa. Me ke faruwa? Ta ce kar ki gaya wa kowa ba ina gaya miki. Sirri ne. Ta ce ba zan gaya wa kowa ba. Ta ce yau Allah ya haɗa ni da wani irin miji. Ban gane Allah ya haɗa ki da miji wani iri ba. Kuna da shekara da shekaru? Ta ce wallahi ban taɓa sani ba sai jiya da daddare. Menene ya faru? Ta ce ke mijin nan nawa kwai yake yi. Ta ce ban gane ina kwai ba. Ce yadda kaza ke tsugunawa ta yi kwai. Shi ma aka zai tsuguna ya yi nishi sai kwai ya faru. Kawar ta ce kwai baki ka ce ta ce billahi da zijiya ya nuna mun shi da hannuna sai da rataba da dubin dubin shi to kada baki fara wa kowa ta ce to tana bari gida ita ma da tafi ta sai wani gida kusa abin da zai baku mamaki kamin rana ta fadi labarin ya zagaye gari gaba ɗaya har ya je gidan sarki. Sarki yana zaune sai ga matarsa ta shigo. Mai martaba ka san abin da ke faruwa a garin nan? Ya ce a ta ce Allah bai iko. Idan mutumin nan wani na anguwa kaza ya ce eh. Ta ce to wallahi mutumin nan mai martaba kwai yake yi. Je kwai yake ban gane ba. Ta ce tsugunawa yake sai ya kwai. Sarki ya ce a ashe muna da mai kwai a garin nan muke samun matsalar kwai? Kowace rana guda nawa yake yi? Ta ce to labaran sun zo daban-daban. Wasu sun ce a rana ɗaya kan yi guda ɗari, wasu sun ce 150. Da Allah shi guda nawa yake yi? To wai zan labari ya za ka hanya kai zo yana yi bari yana yi 150. Sarki ya ce maza a ji a kira shi. Yana zo aka ce sarki na kira ka. Ya taso gaban sa na faduwa to sarki na kira na kuma. To laifi me dai? Dole ya je fada. Yana zuwa sarki ya ce shigo daga ciki. Ya shigo. Sarki ya ce kowa ya fita. Ni aka fita daga shi sai sarki ya ce tsugula. Ya tsuguna sarki ya ce fara. Ya ce mai zan fara da kai da ya ce kwai. Ya ce ban gane fara ko sarki ya ce kai fara sai rashin hankali. Ma za ka fara yanzu. An ce kana yayi 150 to yau sai kai 250 ka fita da ita. To daga nan mutumin sai gano yadda bakin zai yi. Labarin da ya kai wa matarsa da sami kwai guda daya. Labarin da ya hana za ka yi gari yi sunan. Ya ce wallahi mai martaba ba haka aka yi ba. In tuwa ne ka ji daga kuri na tsinta ina so in gaya wa mata ta sai ji tsoron ka tafi da labarin sai nace bari in fara jarraba ta inda ta jarraba sai in gaya mata sai ni da dare dauko kwai guda ɗaya ne nuna mata nace ni ne kwan kullum ina yin guda ɗaya to yanzu ga labarin har ya canta kala ya iso gidanka. Sarki ya ce je ka dauko jakan zinari ka kawo. Ya je ya dauko ya kawo
sarki ne duwa sai ka zinar da mutum majiri yace to ai ka karanta da mutum da zuciya mata ba ga musu sirri ba sai yake ba dauki zinar mun baka shi kyauta kenan abin da wannan yake nunawa mata da dama suna da rauni wajen rike labari in ta ji labari labarin wato kaman gurgurar ta yake hajjiwa suke samun sai gumi ya fi samun sisi to ke ji tsoron Allah kada ka bi tsoro mu cikin gidan mijinki a dauke shi a kai ki waje an nuna mun lokaci yayi kuma na iso na guda goma a cikin wayannan hakoki dai da kullu zamu dakata subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu akbar Allah saka wa malin alkhairi kuma Allah saka wa duk waɗanda suke da hannuna zuwan wayannan manyan manyan maluma wannan kasa Allah saka wa shugaba da alkhairi kuma yanzu za mu yi sallar mangariba idan Allah ya so yarda akwai tambayoyi da za a yi amma bayan sallar mangariba shugaba zai dan ce wata gajeriyar kalma idan da sadaka wani lokacin sallar isha za mu ba da dama a yi tambayoyi idan babu kuma to sai mu haƙura zuwa gobe insha Allah za mu haɗu a babban wurin da za a yi wa'azi saboda shi Allah saka muku da alkhairi ga baki daya kuma mata ayi hakuri ayi hakuri gobe idan Allah so yarda akwai taro da zamu yi na musamman na sautu sunna Europe kamar yadda kuka sani za a ci gaba da taro kamar yadda ake alƙawari dama jiya muka fara da yau da gobe zamu ci wa'azuzzuka na sunna yani akwai maluma da za su yi wa'azi daban-daban bi'iznillahi ta'ala waɗanda suke sanin nune na san kowa ya zo ne da empty stomach ɗinsa saboda ya cika cikinsa da sunna kafin ya koma kowanne daga cikinmu sai ya samu guzuri na shekara bal na matsawar rayuwarsa gabaki ɗaya insha Allah tabaraka wa ta'ala saboda shi malam kabira ya gaya muku wannan muqaddima ce ku shirya gobe za a yi bayani gaya da kuma sauran maluma Allah saka muku da alkhairi ga baki da barakallahu fikum yanzu lokacin sallah za mu sallah insha Allah akwai wanda ya yadda wayarsa wani ya yadda wayarsa wanda ya san cewa wayarsa ta bace handset telefon ɗinsa to ya zo ya karba amma sai ya yi bayani ya kuma kare shi I'm not
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استقيموا وتراصوا ولا تختلفوا فتختلف قلوبكم استقيموا الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر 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 سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله جماعة ضربوا صلى الله عليه وسلم إن شاء الله هذا الزلاب ما هناك za mu hada sallah matafiya sallar isha amma ku mazauna gari ku jira insha Allah dan lokacin sallar isha Est-ce que ton dit il faut bien faire un bon nom dans le bon comme il m'a dit est-ce que les gens veulent les initier les morales quand bien dans ce qui est un mot pour un autre qui est bon qui est mon sens de ma part et ça il charge de tout normal ça est pour les حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله استقيموا وتراصوا الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لله ما في السماوات وما في الأرض تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تهملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد الله أكبر سمع الله لمن حمده
عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.